shi shugabanci yirfi ne na ubangiji, ba zai duba shekarunka ba, ba zai duba ko kawaye ba ko arzikinka ko rashin gaza ka, shi zai duba ya ga cewa ka cancanta ya ɗauko ka. Duk yadda al'umma suke son ka ko suke ƙin ka, ba zai sa Allah ya hana nufinsa a kanka ba. Yau idan Allah ya nufa cewa daga kujerar gwamna zan fara shugabanci, nufi ne nashi, kuma al'umma su za su yanke wa kansu. Zaɓe na zuwa, muna kyakkyawan zato gudunmawa da muke samu daga kan iyaye, sarakuna, malamai, shugabanni da matasa da mata, insha Allah za mu yi nasara, kuma ba za mu ba kowa kunya ba a yanayin da muke ciki. To, shi shugabanci zan ce na Allah ne, kuma al'umma su ne suke nuna mutum ko kuma Allah idan ya danganta me za ka tsaya. Na farko dai ni na fito daga gidan siyasa, wanda ita na tashi, ita na sani tun daga kan mahaifina har izuwa na karatu. Digiri na farko shi siyasa na karanta, na biyu siyasa na karanta, na uku siyasa na karanta, wanda tun tashi na ni ba abin da na sani sai siyasa, wanda kasuwanci da nake yi a gefe siyasa na sani akan taimakon al'umma, yadda al'umma za ta canzo. Kuma nufi na al'umma da nufi na ubangiji shi yasa na fito na fara harkar siyasa. Takarata ta farko wacce na fara tsayawa a matsayin dan takarar majalisar dattijai na 2019, wanda Allah bai ba mu nasara ba, tun da shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Bayan na yi na runguma abin a matsayin kaddara akan dan adam, na karbe shi kuma na gaya magoya baya mu yi haƙuri, Allah yake bayarwa. Kuma bai sa na janye ba, bai sa na daina siyasa ba, na ci gaba da shiga cikin al'amuran mutane, muka ci gaba da hulɗa da mutane, muka ci gaba da duba yanayin rayuwar mutane da yanayin ƙasa da take ciki, wanda su kansu dattawan jam'iyya da al'ummar jam'iyya, matasanmu da mata suka ga ya dace da yanayin da muka karɓi kaddara kuma muke cikin hidima da kan al'umma akan na fito takarar gwamna, wanda muka yi zaɓe na cikin gida har Allah ya bani nasara zuwa wannan lokaci. To, na yanayi na zan ce na ƙasa da jihar Jigawa na abubuwa fanni daban-daban. Na farko dai za mu duba yanayin al'umma da suke ciki a halin yanzu, wanda zan ce musamman rashin aikin yi na matasa, tattalin arziki, maganar ilimi, maganar lafiya da sauransu. Yanayin da ƙasar nan da jihar Jigawa take ciki abu ne na dubawa, wanda ba ma maganar jam'iyya, muna maganar al'umma, muna maganar 'yan ƙasa, muna maganar jihar Jigawa, saboda ita ce jiharmu, ita ce abin alfaharinmu, ita muka sani. Yanayin ɗan adam ya zama abin ciniki a kan fannin rashin tsaro. Yanayin arzikin ƙasar nan ya karye, menene makomanmu, duk abin da za a duba kenan. So ƙuduri daban-daban wanda ba tun yanzu ba mun tsaya mun duba yanayin jihar Jigawa, matsalolin da take fama da shi, duk abubuwan da muke duba kenan, wanda in Allah ya bamu nasara za mu haɗa kai da duk ƙwararru na jihar Jigawa da iyayen da sarakuna da malamai, wanda za a bamu gudunmuwa, musamman kamar yadda nake faɗa a kafofin yaɗa zumunta cewa muna so mu ɗora Jigawa akan tafarki aƙalla nan da shekara 35, wanda muke tunanin daga 2023 zuwa 2058 ko 9 jihar Jigawa ta tsaya da ƙafar kanta, wacce idan za ta iya gogayya da kowace jiha a ƙasar nan. Duk tsare-tsaren da muka shirya ba mu da wata jiha da ta wuce mana jihar Jigawa. Ba wani abu da muke kishi kamar al'ummar jihar Jigawa. Mu shine manufanmu, mu shine tsare-tsarenmu.